mu je mu gala adventures gidan ado gala adventures da kwalliya gala adventures da gaskiya gala adventures da kunkuna gala adventures da riguna gala adventures agoguna gala adventures da riguna gala adventures da yaduka gala adventures da zannu gala adventures da bulawu gala adventures chaddo ji gala adventures mu je mu gala le me adventures mu shakala karshen ado idan ka zo kuma ka tsira sarakuna suna ta zuwa dan siyan dede masu kudin gari talakawan gari soma da kwalliya ake gane wance ta girma kasa kasa ana ta kwatancin su yan baiwa kamfanin da baya cutar da dan kowa dana limited mi je ventures na al'umma mun yaba da saukin da kuke wa al'umma shi yasa muke muku waka wuce goma tambarin ku shi na shiga yanzu na soma ku kuke da hula da jaka da takalma kayan ku masu kyau ga saukin 10,000 a adalal limited gai da guri na al'umma je mu dala domin morewa kwatam je mu dala domin morewa kwatam kai kuma nufi dala domin sarewa kayan mu shagunan mu har ma kan tun mu har shagu mu je mu dala domin morewa kwatam mu je mu dala domin morewa kwatam hakka da yan kudin mu domin saido wa yayan mu mu nufi dala domin sauki ga kayan mu mu je mu dala domin morewa kwatam mu je mu dala domin morewa kwatam ga dalal limited da can kamfani na al'umma kamfani na al'umma ko ina ana shaida gaskiya abdullahi dala gaishe ka tangware dala ko ina suna harka mun sayar mun gale watan su sun koka ya rabbana tsare mana wannan gidan sari dalal limited komai nasu kan tsari to a kamfanin dala kai ga galin mun jari a kamfanin dala an sai dai an samu a kamfanin dala an sai goma an samu kai ka a kamfanin dala mun arhawa kayan mu ga kamfanin dala kai ga galo marewa kai ga dala limited da can kamfani na al'umma kamfani na al'umma ko ina ana shaida gaskiya abdullahi dala gaishe ka tankware dala ko ina suna harka mun sayar mun gale watan su sun koka dala limited ventures ga bridge to mun san tara idan ka zo za ka sai kaya kungoye mu in ka zo akwai kaya haka ballama ai da akwai bridge to mun kasuwan baci da akwai bridge to isa kai tarot ka zo head office head office na dala babban company ne eh ga head office dake harka da wane eh abdullahi dala allahu ya kare budi eh ga dala limited dancan company na al'umma company na al'umma ko ina ana shaida gaskiya abdullahi dala gaishe ka tankware dala ko ina suna harka mun sayar mun gale watan su sun ko ga dala limited dancan company na al'umma company na al'umma ko ina ana shaida gaskiya abdullahi dala gaishe ka tankware dala ko ina suna harka mun sayar mun gale watan su sun koka muna asiri duniya da lahira Allah ya samu dace amin.